Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan filin mai albarka. To, ga wani sirri mai mahimmanci sosai fa, ‘ya'yan uwana duka wanda yake saurare mu da wanda yake nesa da wanda yake kusa, kowa ya natsu ya saurare mu da kyau kuma ya fahimci abin da muke faɗa ɗin nan. Mun shiga sabon shekara, kuma wannan sabon shekara ne da yake da abubuwa da yawa na tallafi na rayuwa, wanda za a iya samun sauƙin rayuwa fiye da yadda ma aka sha shekarun da suka wuce. Don shekara ce mai mahimmanci gare mu, shekara ce wadda kuma Allah ya daraja ta kuma ya sanya taimakonsa a cikin rayuwa. Za mu haɗu da sauƙi sosai a cikin wannan shekara. Da haka duk wanda yake sauraron mu da Allah ya tsaya ya fahimce mu da kyau. Sirri ne mai ƙarfin gaske, kuma sirri ne wanda yake idan ka jarraba shi wannan shekara, za ka rinka ganin buɗe da samun ƙofofi na alkhairai har zuwa wani shekara da yardar Allah. Don wannan sirrin wasu ma suna kiran shi da cewa lukudi. Wasu suna ce mishi lukudi ne ba don koyi ba, saboda irin samun manyan kuɗi da ake da kuma alkhairai da suke buɗewa mutum, da ƙofofin samun kar suke buɗewa. Kuma sirri ne mai sauƙi, ana jarraba shi cikin sauƙin Allah. Akwai abubuwa da ake nema, wato za ka samu kan mage guda biyu, za ka samu kan gafiya guda ɗaya, kan mage guda biyu, kan gafiya guda ɗaya. Akwai wani citta na nan, citta mai ƙoƙo, citta mai ‘ya'ya kenan, wani citta na nan mai ‘ya'ya a ciki. Za ka ga masu sayar da goro ma suna sayar da irin wannan citta. To za ka saya wannan cittan mai ƙoƙo ɗin nan, wasu suna ce mishi citta mai ƙoƙo ko a ce citta mai ‘ya'ya. Za ka saya ƙwaya ɗaya. Masha Allah. Akwai abin da kuma ake haɗawa da shi, taba. Wannan taban da ake amfani da ita, irin taba nan ta wiwi wadda ake sha ɗin nan, tana ɗan bugarwa ɗin nan. To ana ɗan sayan wannan taban kaɗan haka, sai a zuba cikin kayan mahaɗayan. Wannan taba akan saya kaɗan sai a zuba cikin kayan mahaɗayan. Wato mi ma'ana, abubuwan da ake so shine kan mage guda biyu, kan gafiya guda ɗaya, taba wiwi kaɗan za ka ɗiba sai ka zuba ciki, citta mai ƙoƙo za ka ɗiba ƙwaya ɗaya sai ka saka a ciki. To sai ka samu tukunya sai ka zuba su a ciki duka, ba a sa ruwa ba a sa kuma, sai ka ɗora a kan wuta, sai ka ba shi wuta sosai, zai ƙone duka, ya ƙone rumus kamar gawayi. Sai ka niƙa shi ya niƙu sosai, sai ka kasa shi kashi 7. In ka yi mishi kashi 7, kullum da safe za ka saya lakasira ƙwara ɗaya. Yawwa, to in gari ya waye da safe lokacin da za ka karya, ka ɗauka ɗauri ɗaya ɗin nan sai ka shahi da lakasira. Kullum da safe sai ka ɗauka ɗauri ɗaya sai ka shahi da lakasira. Haka za ka yi har kwana 7 a cikin wannan shekaran, wannan watan da muke ɗaya na shekara. Dala duk wanda wannan labarin ya kai gare shi, dala ya jarraba shi. Ana samun sauƙin rayuwa sosai fa, sirri ne mai matuƙar amfani fa, wallahi yana yi. A jarraba shi sosai fa, sirri ne matuƙar amfani, da ɗuminsa wannan sirrin. In an ka jarraba shi wallahi ana samun sauƙi sosai, sosai fa. Yawwa, kuma ko ba wannan watan ba, kowane wata ana iya yi shi. Amma abin da yake da daɗi, in kai shi wannan watan, zai taimake ka har zuwa wata shekara mai dawowa. Amma ko ba wannan watan ba, duk lokacin da ka ji shi za ka iya ɗauka ka yi. Duk lokacin da Allah ya baka ikon jarraba shi, za ka jarraba shi kuma za ka samu sauƙi. Kullum ana ɗaukar ɗauri ɗaya sai a shayi da lakasira ɗin nan. Kullum za a ɗauka ɗauri ɗaya sai a shayi da lakasira har zuwa kwana 7. In kwana 7 ya cika, shi kenan an gama shi. Wannan sirrin yana da ƙarfi sosai matuƙa. Da Allah wanda ya ɗauki ji ya ɗauka yi, sirri ne matuƙar amfani. Allah ya sa mu dace. Albarka annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.